da ke za mu yi aure. Duba ka gani na girma na kai munzalin aure, a zuciya kai na saka buri na ka zam kyaure, na jura dukan gori na kawaye duka na share, to ya kamata ka duba ni ki gane in ba ke ba ni, har makiya su raina ni, inda ga ki to gani sai ka rufe ni ka saya ni, soyayyar ki ta kama ni. na durkusa bisa gwiwata ina roƙon ka miyo aure. Ina da burin mai aure dan na rufe miki sirrinki, ke ce wacce nake kauna, bin da kike so zan baki, shi yasa nake kokari domin na cika miki burinki, na san kina fahimta ta, Amma kai ka ki fahimta ta, na san ki babu nufin cuta, auren mu da kai ne riba ta, buri na ki zaman mata, soyayyar mu mu inganta. daga ranar ba kwanan zaure. Na ta ana cewa aure ne babban dace, A'a zan cika burinki in Allah ya lamunce. to wai sai yaushe ka san ni iya mace ce. Iya nan kusa burina gun aiki na jajirce. Baby shikenan ka san ni mai fahimta ce, Iya baki mini raini ba ya za a yin gangance. ka ce dai na kusa na zamto gimbiya. Kamar dai haka ne an kusa gamma a tare. Wayo baby na, Menene yaushe za ka yarda ka turo dangi ai maganar aure. me ke damunki? Soyayya Shashaninkin Allah ya yadda da ke za mu yi aure.